Assalamu alaikum, sunana Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. Ina ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda yake bani iko nake yin abubuwa na ana kalla ba tare da ƙarfi na kuma ba tare da iyawa na ba. Sannan ina gode wa magazin. Na gode sosai da kuka bani dama a cikin jaridan ku kuka karrama ni, so ina godiya magazin. Bari mu kalli jaridar magazin wanda take ɗauke da labaran Zainab Sambisa na wannan sati. Wannan ita ce jaridar magazin. Bari mu je mu kalli labaran Zainab Sambisa. Yawwa, wannan shine labarai na. So gaskiya ina godiya sosai magazin, ina godiya. Na gode.